Domin samun Indian Hausa kyauta ku tsaya ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake shigowa wannan channel ta mai albarka wato Arewa Goldes. A yau mun kawo muku wani shahararren fassara wani ƙasaitaccen fim mai suna Oga fassara Fikira. Wanda ba san fassara Fikira ba, wani sabon fassara ne kamfanin fassara suka fito, kuma sun fassara fim wanda ya bai jima da fitowa ba, saboda Sultan ma bai fassara shi ba lokacin da suka sake shi. Gashi nan kamfanin fassara za ku ga jarumin ga, amma fim ɗin nan gaskiya ya yi kyau sosai. Sunan fim ɗin Oga fassara Fikira. Dan na san a wajen masu downloading ba lallai a same shi ba, wataƙila na ga bai tafi irin nan ba, tunda kamar wannan ne fassararsu na farko. Yawwa, wannan ne fassararsu na farko, to shi yasa na san ba samun shi za a wajen yan downloading ba, sai na ce bari an kawo muku shi nan domin mutane su sauke shi. Yawwa, amma kafin mu fara wannan bidiyo, ina so ku yi mana comment da fim ɗin da kuke so mu kawo. Za ku je wajen comment, za ku rubuta mana fim ɗin da kuke so mu kawo muku. To za ku je a ƙasa wajen YouTube, za ku yi mana comment, sannan kuma za ku iya zuwa nan wajen website ɗin nan ƙasan nan wajen comment ɗin nan, ku taɓa a kai, za ku rubuta sunan fim ɗin, sai kawai ku danna wannan wajen zai nuno mana comment. Kamata kuma da nake tunatar da mutane, idan kai comment a can, kai mana comment a nan, to insha Allah muna da tabbacin za mu kawo ma wannan fim ɗin da kake so mu kawo. Ko ka nemi wani fim baka samu ba, kana neman wani fim, indai ka san sunan shi, sannan idan za ku rubuta mana sunan fim, ku ringa haɗa mana da kamfanin fassara da suka yi fassara fim ɗin. Yawwa, kamar yadda nake gaya muku, yanzu in kana son download wannan fim ɗin mai suna Oga fassara Fikira, za ka zo ka taɓa kan wajen description inda kake kallon wannan bidiyo, za ka zo ƙasa za ka ga link mun ajiye muku. To insha Allah da zaran kun taɓa wannan link ɗin zai kawo ku feji kamar haka. To idan ya kawo ku feji kamar haka, za ku zo ku taɓa nan wajen haka, wajen mabuɗan sirri za mu saka, za mu taɓa a kai su ɗaya kenan, gashi nan. To yanzu da muka taɓa su ɗaya, gashi nan ya kawo mana. To abin da za mu yi a nan shine, za mu saka mabuɗan sirrinmu, shine kuma bara mu buɗe muku shi ku gani, gashi nan. Yawwa, sai ka zo ka sa 1, sai ka ƙara sa 1, sai ka zo ka sa 2, sai ka zo ka ƙara sa 2. To insha Allah in dai ka sa wannan mabuɗan sirrin daidai, komai daidai, ka zo ka taɓa akan wannan koren madannin haka, ka taɓa shi sau ɗaya a kai, kun gani ya kawo mana wani rubutu a ƙasa, shi ma madanni ne kuma. Da za ka taɓa shi ma sau ɗaya a kai, abin da ya kawo mana ɗin za mu taɓa shi ma sau ɗaya a kai. Gashi nan mun taɓa shi sau ɗaya. Gashi nan yana ce mana za mu zaɓi email. In kana da email a kan browser ka, zai ce ka saka wannan email ɗin, saboda Google ne suna buƙata. Mu yanzu za mu zaɓi wani email mu saka. Gashi nan mun saka email, amma ta yiwu a ce browser ka ba za su iya kawo ma email ba in dai da Chrome kake amfani. Amma inda wasu browsers ɗin ne, za su ce ga kaza, ko in email ɗin naka na kan browser, za su ce kawai ka yi selecting wani email kake son amfani da shi, kun gane. Yawwa, mu nan mun riga mun zaɓi wani email muke so amfani da shi. Gashi nan fim ɗin Oga Master by Fikira. To nan gashi za mu zo mu taɓa akan nan wannan madannin. Da zarar mun taɓa shi, zai kawo mana wannan rubutun. Gashi nan ta yiwu zai fara sauke ma, ta yiwu zai kawo ma irin wannan rubutun. To idan ka danna ya kawo ma irin rubutun, gashi nan za ka danna download ɗin, amma mu yanzu ba downloading muke son yi ba, za mu soke shi. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku rubuta mana fim ɗin da kuke so mu kawo gaba a comment section na YouTube, sannan kuma a comment section na website ɗin nan namu da muke ɗora muku fina-finai. Mun nuna muku yadda za ku yi mana comment. Sannan kuma kada ku manta ku ringa haɗawa da kamfanin fassarar da suka fassara fim ɗin da kuke so mu kawo. Kamar yanzu muka sa Dangina, sai ku sa mana fassarar Sultan. Yanzu za ku sa mana kamar Zakamin So, sai ku sa mana kamar Ko Attajiri, sai ku sa mana fassara Algaita, kun gane. Yawwa, mun gode.